النبي بكي لان هذا هو انك شعروا لي عاكي ناس لكينه هو انك جامعة لسولي تعمرك وجعل نفسك مفرد وفايدا يكارو من يرسل يا جماعة وجعل نفسك مفرد ina wannan jami'a shine irin sa na farko a Afirka wannan yake tsakanin Najeriya da Nijar wani shawara ke ba dan Nijar da ɗan Najeriya masu sha'awar karatu a wannan jami'a a su so kaje aka gina sabon ko ki ta karatu ai jami'a da mu ta karatar a su so kowa zai yi karatu ya samu ilimi mai amfani ko ba ta na ne ba su ilimi mai albarka suka gama kwalle ba su aiki mai amfani to ina mun gode Allah ya kai ki lafiya mun gode